Arewa tafin hannunka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Arewa a tafin hannunka. Shirin da ke tattaro muku muhimman labarai daga arewacin Najeriya ta fuskar tsaro, siyasa da tattalin arziki. Domin sanin daga ina muke da inda muka dosa. Ni ce taku Salma Magaji Hudu, zan gabatar muku da shirin, ku kasance tare da ni a Gambiza TV. A daren 1 ga Maris, 'yan ta'addan Boko Haram sun kai hari sansanin soja a Miyatti, Bama, Borno, inda suka kashe kwamandan sojoji da wasu jami'ai, kamar yadda BBC Hausa ta bayyana. A jihar Kebbi, 'yan ta'addan Lakurawa sun kashe mutane sama da 30 a ƙauyukan Gwandu, Danko, Zuru, Koko, Rafin Gwari, birnin Kebbi da Leda. Yayin da fiye da mutane 3,000 ke gudun hijira saboda hare-haren. Ɓangaren siyasa da tattalin arziki, Premium Time Hausa ta rawaito cewa harajin VAT ya ƙaru zuwa tiriliyan 2.28 a rubu'i na 3 na 2025, tare da haɓakar tattalin arziki da kashi 4. Zanga-zangar 'yan Shi'a ta ɓarke a jihohi 8 sakamakon kisan jagoran Iran, inda 'yan sanda suka tabbatar da tsaro a wurare daban-daban, harkokin ƙasa da ƙasa da kiwon lafiya. Najeriya ta shawarci 'yan ƙasarta da ke Kuwait da Bahrain su yi taka tsantsan saboda yiwuwar hare-hare. Ƙaruwar yaɗuwar cutar dajin mama da zazzabin lasa sun zama babban damuwa ga kiwon lafiya. Ku ci gaba da bibiyar Gambiza TV domin samun labarai na arewacin Najeriya gaba ɗaya cikin sauri da gaskiya. Ni ce dai taku, Salma Magaji Hudu, nake cewa Assalamu alaikum, mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba na Arewa tafin hannunka.